Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Tarbiyya. Mana tarbiyya ba. Wace? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Sound action. Baby zo ga attajiri, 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 gayuni ne attajiri. Action. Gaskiya ne baba. Baba yau ne zan bar garin Kaduna saboda kamfanin da nake yi wa aiki sun manta da sufan gari. Sannan akwai kuɗin da na ware da zan bada. Sannan na Bro, go. Ya aiki. Kai zo nan. Baby zo ga attajiri, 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 gayuni ne attajiri.